san ganiya idan da ke a gefe na toba ni ba shiga cikin wani hali. Tun daga sanda na miki kallo na farko zuci ta shiɗiya, kuma na rasa makama yayin da kafafuwa suka gurɗiya. Dole yarai na rato da faɗi tashi domin na daɗe. Sanki yana da suka ta cikin rai, zafinsa yana da shigar rai. Da yaƙini na zo zaki jigar rai, zaki kula da ni dan Allah, sannan ki kawo da kan illa. Madan Ali ba domin Allah. Ya tsari na zubin halittar ki ne ka sa rudo a zukata, har si ta ayyano abin da bai faruwa kan ki si ta wauta. Yarda da ni shaida ne, zan faɗi ko da gaban wane, san ki zuciya ya kakkame ya kakkane. Yarda ki zammin na kwarin gwiwa da zai sa ita tanadi, domin na kula da farin ciki na ki zuciya na ita wa gargaɗi, domin ta ɓoye da kasiri na makar da ta ringa yin barbaɗiya. Dukan nutsuwa tana gunki, kula da ita kar in ta yin tangaɗiya. Soyayya ta ke ce rabawa da kanta, domin na kyautata miki ko da ba ni da zarranta. Burina soyayya ta cikin raina kiki alkinta, da zangwar zo a ido na ki karda gare ki abu ranta. Gare ki cikin rayuwa ta yanayi mai daɗi ya sauka, kamar a cikin korama iska mai daɗi yana kaɗa ka. Ganin ka yana kan furanni masu kyan kallo da ke saka ka a cikin nishaɗi, tare da kamshin su wanda ke sanya ya zukata. Mar'atis salaha da miki lakabiya, haka na yora ya kalbiya, don ku yi tarbiya gunki da ladabiya. Bai tukanki dole isa adabiya, ta iya zama da mutane da ƙauyuka da birane. Halinta na da yawa ne, da kai ya halinta jari ne. Mafarki da na yi na kan gane kikin doso da cin kwamfure, fuskata kina ɗauke da murmushi da kwalliya kin cancare. Da na kalli labba na ki dukkan zarge ki kan warware, har in tafi duniyar tunanin da ba ni bukatar ni a takure.